matsiyaci tsinanne. Har ni zaka kafe kana gaya ma wannan maganan zan ci durin uwarka ka bi ni a hankali. ƴaƴan haramun kawai munafikan banza. Ainihin munafikin musulmin ana neman ku ne munafikan musulmi matsiyata. Dan me cin gutsun uwarka ku din masoya annabi ne? Ku masoya annabi ne? ƴan durin uwa shegu. Ganan ƴan uwanku dan gutsun uwarka masu kafe annabi suna ce mai yayi kama da suna siffanta shi da sunan wasu halittu daban. Annabi yayi kama da kaza, annabi yayi kaza. Shegu la'anannu ƴaƴan haramun ba ku iya tanka musu ko ku ce musu ba daidai bane. Sai mu da kawai muka tsaya muku a wuya. Wawa kare kawai. Ni za ka kafe ka ce wai na yi sula wani ya zagi annabi dan durin babanka, kai kafi da san annabi ne? Kai kafi da san annabi ne, shege tsinanne kawai. Dabba wanda bai san abin da yake. Wato Aminu dan uwarka da ni kake faɗa ba da yaran da suke zuwa su yi bidiyo ka bi su DM ka zage su. Ka gane ai. Ni na tare ka suke zuwa suna bidiyo akan bidiyon da nayi bane zaka dinga bin su ta DM kana zagin su. Dan uwarka ni ya kamata ka kalla kai ka dawo min ni da kai ba wai yara kananan ba. Kuma ni ne na faɗa na ce kai ne silan zagin annabinmu dan uwarka. Duk wani hukunci da za a yi wannan arna to kai ya kamata a yi maka fiye da nashi. Kuma sannan ka fito kana ta magana cewa wai a dubi bidiyon shi sama da shekara 1 da wani abu. Dan uwarka sama da shekara 1 waye san sa? Waye san sa? Amma lokacin da ka zo ka fara kawo magana da kai da ka zo ka musu wannan abin suka zo suka yi wannan abin ta da waye jawo? Wannan yaran da kake bi da wa'annan da kake ganin su kana raina su dama an ce wai ido wa ka raina wanda nake gani kullun ba su ya kamata ka je ka dinga fatin kana bin su ta DM kana zagin su ba. Ni da kai muke yi, ni ya kamata ka biyo ta DM ko kuma ka san wata hanyar da zaka yi mu haɗu ni da kai dan uwarka sannan mu zo mu buga. Shege dan iska karamin dan iska kawai. Ni ne ai ba wai kana wani magana kirista, mu ba ruwan mu da kirista, mu yanzu kai ne babban matsalar mu. Saboda kai ne kake so ka hada fitina, kai ne kake so ka hada rikici, kai ne kake so ka kawo rikicin addini ko kuma a rikicin kabilanci. Duka kai kadai ne. Amma ka je kana biyo yara, kana cewa wai gashi kai Aminu da tawon duk wani abu da kake yi fa mun riga mun sani. Wallahi jama'a Aminu da tawon baya sallah. Wallahi in kun ga Aminu da tawon yayi sallah to ya ga jama'a ne. Amma muna da yakinin cewa muna tabbatin cewa waɗanda suke zaune da shi suka san sa sun tabbatar da Aminu Jatawun baya sallah. Saboda haka duk wannan abin da kuke gani yana zuwa yana faɗa wallahi yana yi ne kawai dan ya hada husuma. Amma asali kai da ba ma sallar kake cikawa ba dan iskan gari kawai duk da kafir ka riga ka fito ka ce kai dan iskan gari ne ka zo kana bin yara dan sun yi bidiyo akan ka sun ce kai ne sila ka dinga cewa wai kaza ka dinga cewa to in ma zagi ne da zagin malaman da kuma ai kai ne a gaba ai. Wa'annan yaran ƙanana da suke zuwa suna faɗan gaskiya a kanka na yadda ka jawo aka aibaci addininmu aka aibaci annabinmu wanda kai ne sila ba su ya kamata ka bi ba. Suwaga ne ya fara fito da maganar. Suwaga shi ya fara fito da maganar, shi ya kamata ka bi ta DM ko kuma ka san hanyar da za ka yi ka zo mu buga ni da kai don uwarka shege karamin dan iska matsoraci kawai sai yara sun yi bayani ka je ka dinga bin su ta DM kana zagin su kana musu kaza ni ya kamata ka samu, ni ne na fito na faɗa. Kuma duk wanda ya san gaskiya ya san da cewa umma wancan kiristan yayi ba daidai ba ko kuma ce yayi mugun kuskure to kai ne sila shege arne kawai muna zuwa muna bata bakin mu ashe kai sallar ma baka yi baka ma cika sallar. Wanda suka sanka suke jikinka su suka tabbatar mana cewa wallahi alika daina damun kanka akan Aminu. Wallahi Aminu bai damu da ibada ba. Idan ko ga Aminu yayi ibada to ya ga cikin jama'a ne, amma wallahi baya sallah kwata kuma ni naga alama buri yana kama da mutum. Saboda haka ba da yara kanana zaka yi ba, ni ne muke fighting da kai, ni zaka kalla kai da ni, ba yara yan kanana da suke zuwa suna faɗan gaskiya akan ka ba ka so a faɗa. Har kana wani magana cewa ai ba a san shi ba dama aikin sa kenan, to kai me aikin ka? Kai kuma aikin ka hada rigima. Shine yanzu ka je ka ballo ruwa ana so a goga wasu duk da an goga musu ka jawo an batarwa annabi, ka jawo an yi batanci ga annabi, kana so ka zama kanka kai shiru. To kai ne sila, da ba kai ba da ba za a yi ba. In dai za a yi wa wannan bawan Allah hukunci to jama'a hada da Aminu Jatawun kar a sake a barsa. Kuma zan ƙara maka warning, wa'annan yaran da kake zuwa kake bi a DM kake gaggaya musu magana ba da su kake yi ba, da ni kake yi don ubanka.